To ni abin da ya dada bani mamaki ma da su yanzu lamarin ni mutanen Kano da Kanawa ya fara bani tsoro shine ni ban taba fa sammani a rayuwa Kanawa za su yi butulci wa kwankwasa irin wannan abun tun ba a je ko ina ba. Ka dubi irin gina garin da yayi, ka dubi irin yadda ya tattara ƴaƴansu ya kai ina, ya kai kasashe suka je suka yi karatu. Wannan shine sakayyar da da masa. Ku kaddara ba kwa san shi kun gaji da shi, ku kaddara ba kwa san shi kun gaji da shi, dan Allah ya kamata ku masa haka? Wannan shine sakayyar da ya kamata ku masa? Ai da kwankwaso da shekarau akan aikin da hidiman da yi wa addini, ko suna da kurakurai ya kamata a saka yi musu wasu mutuncin, a musu dan kima abinda suka yi, kimanta musu yawa. Amma irin wannan ɗiban albarka, irin wannan ɗiban albarka, irin wannan ɗiban albarka, irin wannan rashin mutunci, irin wannan rashin mutunci, irin wannan rashin mutunci, kai mutuncin ya kai inda ya kai yawa. To wallahi ina ji muku tsoron Kanawa, kada Allah ya jarabce ku, wallahi ina ji muku tsoron kada Allah ya jarabce ku. Zagin Allah daga Kano, zagin manzon Allah ya fito daga Kano, a cewa annabi raƙumi daga Kano, duk daga Kano wannan, a ce Allah bai da tausayi daga Kano, shine